bani kashi na biyu wadda ya samu rubutowa daga maman Shukur, yayin da ɗan Hamza na karanto muku shi da taimakon Hajiya Samira mai kayan daɗi Kano. To ban san dai ta yadda zan ce muku ba, amma idan na ce kayan daɗi to alhamdulillah. Lamari ne da ya shafi 'yan uwa mata. Takaitaccen bayani, wannan labari ya samu ɗaukar nauyi daga Hajiya Samira. Kacokam ta ce a isar da saƙon ga 'yan uwa mata, da fatan kuma Allah Ubangiji ya samu dace darussan da ke ciki na faɗakarwa. Allah ba mu iko na aiki da shi, kuskuren da ni kuma na yi tare da marubuciyar Allah shiga farta mana. Haka zalika ga masu buƙatar haɗin amarya, bazaura, uwar gida, amarya, to za ku iya samun ingantattu kuma haɗaɗɗun kaya a wurin Hajiya Samira mai kayan daɗi da ke garin Kano. A littafi da ya gabata, wato in ba ni kashi na ɗaya, mun kwana ne daidai inda ta yi dariya har da Hamida da ta cusa fuskarta a hijabi ta yi murmushi. To wannan farko kenan cikin kashi na biyu, za mu ci gaba da labarin ɗin. Hararinsu kaka ta yi ta ce, kar ku kuskure ki biya ma waɗannan rububin banzan da kuma wannan yanayin nasu. Aure sai da sana'a, in kika cika tambayar miji ba ni gajiya zai yi, da zaran an fara sai a zo da wulakanci. Zamanin mu babu abin da bana sayarwa, daddawa, kuka, wata tsayar duk ina sayar. Allah muke albarka. Kin ji Ayusha ɗita gyada mata kai kawai ta yi, inda kuka ne take sosai. Ta ce ku tashi ku tafi, kar ku yi littin jirgin da za ku bi na yamma. Ta juya ta kalli Hamida da ke makale a kujera tana kare fuska da hijabi. Ta ce ki tashi ki ɗauki jakanki mu je, da kaina zan saki a mota. Fashewa da kuka ta yi kamar za a yanka ta. Zainab ne ta ja tsaki ta fice daga falon abinta, ta alkyabbar Ayusha ake fitarwa waje inda mai kayan ta kai, inda Hamida ke kuka rabon da ta sata a ido tun jiya da safe. Tsawa kaka ta yi mata, ganin ba ta da niyyar tashi yasa ta tashi. Za ki tashi ki fice ko sai na kira ubanki na faɗa mai? Da sauri ta miƙe tsaye, hararanta kaka ta yi. Ta ce ina abin idanunki? A hankali ta nuna mata hambag ɗinta, ɗauka ta yi ta miƙa mata. Ta ciro gilashinta ta saka. Kaka ta ce ɗauki akwatin ki mutai. Zan akwatin ta yi. Kaka tana biye da ita tana riƙe da hannunta. Suka fice daga ɗakin suka yi waje. Sai su sunnar da kai take, jikinta na rawa sosai, ko kaɗan ba ta son tafiyan na. Har wajen motocin ɗaukar amarya kaka ta kai ta, sai da aka saka amarya a mota. Ihu ta yi tana leƙa jib ɗin nan, wadda daga Ayusha sai amarya sai Anti Lami da wata ƙawar Ayusha, Amina da wata ƙawar mama, sai kuma Zainab da Ihsan da hannu. Kaka ta nuna Zainab ta ce, Zainab da ke da Ihsan ku fito ku shiga ɗaya motan. Wannan za'irar yarinyar nan nake so in sa ta ana a sa ido a kanta, ga Lami nan, in ba haka ba za ta iya guduwa. Ta ce ba za ta je ba, ku fito na ce. Ta yi magana tana hararan su haɗi da kama gogo. Fitowa Zainab da Ihsan suka yi, motar gabansu suka shiga, inda kaka ta kalli yadda take ta share fuska da hijabi. Ta ce kin wuce kin shiga ne ko kuma menene yar tselan uwa? A hankali ta shige ciki, inda kaka ta karbi akwatin da take shirin shiga da shi. Ta ce wannan abu za a saka. Abokin ango da ke tsaye ne da navy uniform ya karbi akwatin daga hannun kaka, ya bude but ya sa aka shiga mota aka tada, inda kaka ta musu barka. Sai da ta ga tafiyar su sannan ta koma cikin gida da murmushi, ranta fes share hawaye take a mota, har rawa suke. A hankali Ayusha da ke zaune kusa da ita ta miƙa mata hannu, ta ɗora hannunta kan nata. Da sauri ta ɗago da idanunta ta kalli Ayusha. Kin haɗa yadda su haɗa ido ta yi, ita ɗin ma idanunta sun yi ja. Ta girgiza mata kai da baki ta mata alamun ta bar kuka. Hakan ya sa ta share hawayenta, ta damƙe hannunta gamgam har suka je iyafar. Suka fito daga mota aka sa ta, tana riƙe da Ayusha gam har suka shiga jirgin su sai da ya ɗaga, ji take kamar za ta kurma ihu. Farko kenan daga cikin littafin in bani kashi na biyu, wanda ya samu ɗaukar nauyi daga Hajiya Samira Kano. Ta wannan takaitacce kenan. Sun sauka garin Lagos da misalin karfe 7:25 na dare. Jirgin su ya sauka. Manyan motoci ne suka zo suka ɗauke su. Har zuwa lokacin tana riƙe hannun Anti Ayusha, kanta na ƙasa kamar za ta yi ihu. Suka shige mota. Abokanan ango ne suka kai su gidan.
inda Ayusha da yake cikin Navy Bar gida ne mai matukar kyau, haɗaɗɗen gida. A lokacin hankalinta ya kwanta ta nitsu saboda ganin gidan babu mutane, su kaɗai ne. Ɗakin da aka bar musu ne ya sa ta fito take kalle-kalle a hankali, tana kalle-kalle. Ihsan tana biye da ita ta shige ɗaya ɗakin da yake korido na kusa da ɗakin da ta fito. Katifa ne kaɗai sai ledan ɗin inda yake shimfiɗe. Zanin gadon ne ba a ma shimfiɗa shi ba, da yake ba a gama jere ba. Handbag ɗinta ta ajiye ta wuce bayi ta ɗauro alwala. Daidai lokacin da ta fito take tambayar Ihsan ɗin ina ne gabas. Anti sallah zaki? Gyaɗa mata kai ta ce to ina ne gabas ɗin. Ƙarisowa cikin ɗakin ta bayan ta kulle kofar ta ce anti ni ma ban sani ba, ɗauko min waya na mu duba kompas. Da sauri Ihsan ta je kan gado, wurin jakarta ta buɗe ta ciro wayarta ta kawo mata. Buɗe wayar ta ya kasancewar babu ki, ta buɗe kompas ta nemi gabas. Murmushi ta miƙa wa Ihsan wayar ta ce ki ajiye ki je ki alwala ki zo ki sallah. Ta wuce bayi. Haka ta tada sallah ta ci gaba. Ihsan bayan ta fito ta tsaya ta zauna gefenta tana jiranta sai ta idar. Sai da ta idar ta ce anti to ki bani hijabin ki ne sallah da shi, dan ni ban zo da hijabi ba. Cire hijabin kanta ta miƙa mata, ta koma kan gado ta ɗauki wayarta tana dube-dube na hotunan su. Ihsan na idarwa ta daka tsalle ta yo bayan ta, hakan ya sa ta yi ƙara wash Allah na Ihsan zaki karya ne. Ta yi magana tamkar za ta yi kuka. Dariya Ihsan ɗin ta tana kallon hotunan su wadda yake cikin wayar ta ce kawo wayar ki gani Anta Hamida. Hararan da ta yi kawai wadda ta sa wani irin yanayi a fuskar ta, wadda ya sa ta yi kyau. Ta ce ba zan bayar ba, salon ma ki je ki bata min waya kamar wancan lokaci ko Hamida. anti Hamida la. Daidai lokacin da ta ji an kwala mata kira ta tashi da sauri daga kan gadon ta ce na'am. Fita ta yi da sauri. Ihsan tana kallonta ta ce yes, ai yanzu na riga na ga wayan din tunda har chatin na iya ba kaman da ba. Facebook ɗinta ta buɗe ta shiga da murmushi tana dubawa, ganin ba ta da friends ne banda su anti Ayusha da Zainab da Ruqayya, hakan yasa ta ja tsaki haɗi da turo baki ta ce duk 'yan gidanmu ne friends ɗinta. Nan ta shiga ɓangaren friends in wadda ta ga inda aka nuna mata adin na friends, ta shiga tana kallo, ta sake turo baki ta ce wallahi sai na yi adin ɗin wa'annan duka. Da sauri ta fara daddannawa kuwa sai da ta yi adin ɗin friends sun kusa 100 har ma da 50. Da kanta ta gaji sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya sa su yi accepting, zan duba gobe ko kuma cikin dare. Lokacin da take bacci kashe data ta yi ta fice daga Facebook ɗin ta shiga wurin kira ta duba. Daga mom sai anti Ayusha da kuma anti Lami su ne kadai ta gani. Tsaki ta ce kai wayar anti Hamida ba dai kamar wayan anti Zainab ba, wai yaushe anti Hamida za ta yi saurayi ne. An je wayar ta yi da sauri ta fice saboda kiranta da anti Lami ta yi ita ma. Haɗaɗɗen abinci aka kawo musu, kowa ya duba ya ɗiba daidai cikin shi. Kaɗan Hamida ta ɗiba ta kai plate ɗin kicin inda ta gama ci. Anti Lami ta bi ta da kallo tana jin su Zainab da ƙawayenta suna hiran fati ɗin da za a yi gobe. Shaf wadda abokanan mijin Ayusha ne suka haɗa shi, a jirgin ruwa za a yi fatin ɗin. Tabe baki ta yi a ranta ta ce ai sai ku yi ta fama mayun fati kawai. Alwala ta je ta ɗauro ta yi isha'inta ta faɗa kan gado ta fara ramuwar baccin da bata yi shi ba a jiya. Kiran sallan asuba ne ya tada ta daga bacci mai daɗin da take. A hankali ta bude idan ta haɗi da karanto addu'ar tashi daga bacci. A hankali kuwa Ihsan tana nan sanye da kayan bacci tana danne-danne zaune a bakin gado. Danne-danne take da wayarta. Ta ƙare mata kallo tana yi har ma da murmushi. Da sauri ta tashi zaune cikin cool voice kuma siririyar muryarta ta kira ta Ihsan. A mugun firgice Ihsan ta ɗago ta kalle ta da sauri ta ajiye wayar ta sauka daga kan gadon ta yi hanyar kofa. A tsorace ta ce I'm sorry Aunty Hamida, please don't beat me, I'm looking for a friend for you. Ki haƙuri Aunty Hamida na, ba zan ƙara ba, I'm sorry. Ta yi magana tana komawa da baya sai da ta kama handle ɗin kofa. Yadda ta dubirbirce ne yasa da sauri ta ɗauki wayanta don ganin me take mata akan Facebook. A wayan nata akan Facebook Messenger ta ganta tana chatting da wani account mai suna Adil Muhammad Sani. Da sauri ta zaro ido ta ɗora hannunta haɗi da dafa ƙirjinta. Tsabagen mamaki ta kasa buɗe chatting ɗin bare ta kalle menene suka yi. Ta ce inna lillahi Ihsan, you are chatting with a man on my phone.
daga kirjinta da sauri ta yi ta ajiye wayan ta sauko daga gadon ta ce sai na faɗa wa anti Lami what you are doing. Da sauri har da gudunta ta dawo ta rike hannunta ta fashe mata da kuka tare da cewa dan Allah ki yi haƙuri anti, dan girman Allah ki yi haƙuri anti Hamida. I just wanted to find a friend for you. Na ga baki da friend a Facebook ɗinki. Jiya ma da muka zo jiya ne na yi adin nasu and I only tell him my name and your name and I told him we are looking for a friend. Shine kadai nake son sunan shi, sai kawai na saka na yi masa magana kuma yayi accepting na friend request din ne. Shine fa na yi masa magana bai kula ni ba, bai ce komai ba. I'm sorry anti Hamida, kin ji? Tsayuwa ta yi tana kallon Ihsan da mamaki da yadda take mata magana, yadda aka yi har ta san kan chatin duka shekaranta 10 ne fa. A wurin anti Zainab ta ga tana yi kenan har ta koya fisge hannunta ta yi kawai ta ƙara kallonta a tsorata ta ce ni dai babu ruwana, ƙarama da ke har kin iya wannan abin? Ta yaya har kike maganan wai yayi haƙuri ya accepting na request ɗin shi? Kin ma iya adin nasu ne akan haka kuma a wayana? Saboda kin rena ne? Allah ya kai mu gobe, Allah ya kai mu gida, zan faɗa wa baba. Tana faɗin haka ta wuce ta buɗe bayi ta shiga ta rufe. Fashewa da wani sabon kuka Ihsan ɗin ta yi ta ɗora hannu a kai. A rayuwarta tana mugun tsoron baba, ta rasa me za ta yi, me yasa ma hakan. Ta ɗauki wayar da sauri tana ƙoƙarin typing, dama bai mata reply ba, amma yadda hannunta ke rawa ne ya sa ta kasa mayin typing ɗin, sai ƙoƙarin yin voice record kawai take. Cikin kuka sosai take magana. Please uncle, ka gani ko? I don't know you. Please don't accept the friend request again. Dama ina neman friend ne kawai ga anti Hamida. Kullum ita kaɗai ce ba ta son mutane, shi ya saka kawai nake son in sama mata friend. Koyaushe kakanmu tana zaginta akan ta tsani mutane, to hakan yasa nake son sama mata. Kai haƙuri, kar kai accepting dan Allah. Duka shekara na 10 ne. Kaga antina ta ce za ta haɗa ni da baba, ina amfani da phone ina magana da maza. Please, I'm sorry, ban yi magana da kai ba ko? Kai ma shaida ne, and you are the only one. Dama na yi magana ne kawai da kai saboda sunanka da ya mini. Maybe ma empty account ne, baka ma chatting. Okay, bye bye, I will not do it again. Bayan ta gama ne ta tura voice note din har ma da kukanta da mazina. Abinka da yar auta kuma shagobiya. Nan ta yi deleting na hiran din baki ɗaya, ta zauna tana kuka, sai kawai ajiye wayan da ta yi. Buɗe kofar da Hamida ta yi ne daga bayi ta fito, ta tashi ta faɗa jikinta tana kuka tare da cewar I'm sorry anti Hamida, I will not do it again. Ta ba ta tausayi sosai, hakan ya sa ta share mata hawaye. Ta ce to ki daina kuka, waye ya koya miki chatting? Cikin kuka ta ce nobody. Ina dai ganin yadda anti Zainab take yi ne, tana chatting in tana yi, shi yasa ne ma da na ga baki da friends a Facebook sai yan gidanmu, shi yasa kawai na nema miki, ina nema miki kamar yadda anti Zainab take yi. I'm sorry, ba zan ƙara ba wallahi. Na faɗa miki ba zan ƙara ba, shi ma na faɗa mishi kar ma ya accepting din, kuma na yi deleting na komai. Murmushi ta ce to don't try that again. Jiki a sanye, je ki yi alwala kafin na idar da sallah ki zo ki sallah ke ma. Gyaɗa mata kai ta haɗi da matsa kwallar da ya zubo daga idon ta wuce bayi. Nafila ta fara yi kafin ta yi sallar asuba. Bayan ta cire hijabin ta, Ihsan din ta matsa gefe ta bata tana askar, ita kuma ta karɓa ta tada sallah. Ita din ma tana cikin lazimi, anti Lami ta bude kofa ta shigo, hada ido suka yi. Hakan yasa ta yi murmushi a kunyace. Ta ce ina kwana anti Lami? Hararanta ta ce dole zaki yi murmushi mana, tun da kin gudo nan kin kwana, baki kwana a cikin mutane ba. Ita kuma wannan da ta biyo ki duk kuka zo kuka kwana anan, kun kyauta ai, tun da kun tashi. Idan kun ga dama ku fito mu karisa aikin. Mai da kofa ta kawai ta fice ta bar su. Ihsan na idar da sallah ta fice daga ɗakin, suka fara aiki na gyaran gida. Karfe 4 mutane suka gama abubuwa. Masu shirin fati ma sun gama shirin su, inda babban abokin ango ne da sauran abokai na ma'aikatar kamfanin su suka hada. Zainab da kawayen Ayusha ne suke ta maganan fatin da ake shiryawa, domin su dai a arewa ba su taba ji an yi haka ba. Sai misalin karfe 1 suka gama ayyukansu da komai. Da wuri Ihsan ta je ɗaki take tambayar antinta ta ɗebo musu abinci. Ta je ta ɗebo musu abinci suka zauna suna ce. Bata ƙara fita ba saboda gidan da ya cika da bakin matan abokanaye da suke nan. Masu kwalliya na yi, masu shiri na yi, suna nan
waɗansu sun gama cin abinci suna ta shirye-shirye. Ihsan ko bayan ta gama ne ta bi bayanta sai bacci. Da misalin karfe 3 na rana Anty Lami ta shigo ɗaki, ta ci gayo cikin haɗaɗɗen leshinta mai baki da ja wadda ya matuƙar kyau. Baki ta buɗe tana kallon su da suke bacci suke abin su, kanta ƙariso wajen bakin gadon ta ɗaka musu doka. A firgice suka tashi, ta nuna musu cikin fushi take magana tare da cewar ku je ku yi wanka ku zo ku shirya, mintuna kaɗan suka rage mana na gaya muku. Ihsan ne ta tafi inda ta je ta gama komai da sauri kawai ta je ta sauka daga gadon ta wuce domin ba ta son ta yi misin na fatin nan, ba ta so ta yi misin na komai na fatin da ake a jirgin ruwa, haka kuma akan ruwa. Kallon Hamida ta yi wadda ta sosa ido ta ce ki wuce mana ke. A hankali tamkar za ta yi kuka ta ce Anty Lami ni ba zan je ba, zan zauna a gida tare da ke. Cikin tsananin fushi Anty Lami ta nuna ta da yatsa ta ce ko ki tashi ki je ki yi wanka yanzu nan ko kuma in gaya miki jikin ki ya tsami, a yi miki kwalliya maza ki shirya, in ba haka ba na saba miki. Yanzu na fara yadda da maganganun da ake, iskancin banza ne ke damun ki, babu wani zancen banzan wani wai ke kina tsoron mutane baki so, munafurci ne kawai. So don haka ba zan ɗauke shi ba. Za ki tashi ki wuce ne ko kuma yaya? Tashi ta yi saboda tsawon da ta daka mata. Shiga ta yi wanka ta ɗauro da alwala ta fito. Anty Lami na zaune da jakan da ta shigo da su. A hankali ta ɗauko hijabi ta sa ta yi la'asar. Tana idarwa ta nuna mata kayan da za ta saka da komai na tafiya fati. An mata komai har da gown ɗin shi. Ɗaukar rigan ta sa Anty Lami ta sa ta a gaba ta kai ta falo aka mata kwalliya. Sai da aka gama Anty Lami ta fara yi mata raurau da ido ta yi tamkar za ta yi kuka. Wani hararen da ta yi mata ne yasa ta haɗe hawayen ɗin har aka gama mata kwalliya. Matan da ke falon suka kafe ta da ido saboda kyan da ta yi ba kaɗan ba, tamkar ita ta zana kanta. Haɗaɗɗen takalmi Anty Lami ta bata navy blue ta saka, ta bata glass mai mugun kyau baki, ba karamin kyau ta ba yadda ake kallanta, wadda ya sa jikinta ya fara rawa. Hon ɗin da aka yi musu ne nuna musu cewa abokan ango na jiran su tun 3:15 suka taho. Yasa da sauri ta miƙe za ta yi ɗaki. Hannun Anty Lami ta riƙe tana hararanta ta ce wuce dan ubanki ki je, dole sai kin je wallahi. Zainab ta kwala wa kira wadda take kokarin sa takalminta wadda ta ci gayo kamar menene, tamkar ita ce amarya. Da sauri ta karisa sa takalmi ta je inda Anty Lami take. ta ce gani Anty Lami. Murmushi Anty Lami ta yi tana saboda kyan da ta yi ta ce to shikenan ki samo min gele ta dan yafa, ba za ta sa hijabi yau ba. Fashewa da kuka ta yi jin an ce ba za ta sa hijabi ba. Ba karamin kular da Anty Lami ta yi ba yayin da ta ce wai ke lamarin nan naki ba za a kai ki asibiti ba ko? Ta baki Zainab ta yi ta ce Anty Lami haka take, da ma kin barta ta zauna a gidan, idan ba haka ba za ta je ta yi ta mana kuka ne ko kuma ta yi ta sassanar da kai kamar wata munafuka. Inda za ta laɓe za ta samu sai ka ce wata barauniya wadda ta yi sata a kasuwa. Yar ƙauye kawai. Hararanta Anty Lami ta yi ta ce ke ma ki daina ce mata yar ƙauye, ki samo gilan da za ta sa, dole sai ta je. Ta kalli Hamida da ke share hawaye cikin muryar kuka da lallashi ta ce haba. Ta juya gare ta kai tana lallashin Hamida. Haba Hamida na me kama da mamanta, kin ga kin da kika yi kuwa? Ba ma wannan ba tukunna, ba ki so ki je ki ga jirgin ruwa? Kin taɓa ganin jirgin ruwa ne? Sai dai a TV ko kuma a fim irin su Titanic. Amma dai yau za ki je ki shiga jirgin ruwa, a kan ruwa za a yi fati, jirgi na tafiya. Ki daina kuka kin ji ko abinki? In kika dawo ki bani labarin yadda abubuwa suke, kuma kar ki ɓata kwalliyanki. Ta yi magana haɗi da share mata hawaye daidai lokacin da Zainab ta fito da haɗaɗɗen navy blue na gele ta warware ta yafa mata a kai gefe guda. Aiko ta yi mugun kyau. Murmushi Anty Lami ta ce iye Allah na gode ma da wannan kyau irin na yara na, haka to mu je na raka ko waje. Rike da hannunta suka fita inda ta sa ta a mota tamkar za ta yi ihu saboda tashin hankali. Gabanta sai faduwa yake, tsabagen tsorata. Gilin na jikinta. Daga musu hannu Anty Lami ta yi haɗi da dariya don abin Hamida ma yana ba ta dariya. Don yanzu maganan Zainab da ta ce tana abu kamar wata barauniyar da ta yi sata a kasuwa hakan yake. Tashin motar da ta yi ne ita kuma ta koma cikin gida tana girgiza kai ta ce Hamida Allah da ya kyauta. Baki ɗaya sun kasance a haka suka kasance sun tafi wurin. Ita kuma bata saki jikinta ba, gashi sai tafiya suke kamar ba za su kai can ba.
a haka je suke ta tafiya har suka je suka yi fakin a gefe guda. Bayan sun fito ne kafin su karisa inda za su je suke ta kallon na wuraren da suke. An shirya komai ya yi matuƙar kyau, maza da mata suna nan, kiɗa ne ke tashi. Karisawa suka yi suka shige ciki, kirjinta sai bugu yake tamkar zai tsage. Da sauri ta riko hannun Zainab, hakan yasa Zainab ta kalle ta daidai lokacin da yake an gama shiga cikin jirgin ruwa. Jirgi ya tashi ya fara tafiya a ruwa. Da sauri ta riko Zainab gam, bakinta har rawa yake. Ta ce, anti Zainab, wallahi tsoro nake ji, ba na son wannan katon jirgin, ina kuma tsoron ruwa. Hararanta Zainab ta sake yi domin jin haushinta da take yi da kuma halin Hamida. Ta ce, sai ki ta fama, ai in kin ga dama ki tsalle ki faɗa ruwan, kin ga yadda muka yi nisa ko da inda muka bari, to yanzu nan jirgi tafiya yake, idan kuma kika ce ba ki ji sai ki faɗa. Bismillah. Girgiza mata kai ta yi, hawaye yana zubo mata. Ta ce, to amma me yasa to ki tsaya, ina ta gefen ki, ni dai ina jin wani yanayi ne, mutane sun yawa a wurin nan. Tsaki Zainab ta yi kafin ta ja ta gefe guda inda suka je saman jirgin din, wurin da ake asalin fati a can filo din. Ihu Zainab ta yi ganin wurin yanda ya haɗu. Ta ciro wayar ta aka fara selfie. Kai wannan wurin yayi. Hisan din ma da tsallenta kawai suke jin daɗi inda suka fara rawa. An yi aranjin na kujeru mai kyau, kuɗa na tashi, mata na rawa. Janta Zainab ta ce, da Allah can zo mu je mu yi rawa yar ƙauye kawai, in dai ba so kike sai kin kwafsa mana ba. Fisge hannunta ta yi da ƙarfi, sai da kanta ya fara juyawa. Yadda ta ga mutane sun yi mugun yawa a wurin ne, kiɗa na tashi, har kunyanta take jin kiɗan nan yana shiga da wani ihun da suke wadda ya cika mata kunne. Wurin ya cika da mutane, kanta ne wani irin duk inda ta juya sai ta haɗa ido da wani ko wata ana kallonta. Da tsananin tashin hankali ta iya buɗe baki da kyau, ba ta magani sosai. Ta ce, anti Zainab, idanuna sun fara juyawa. Hakan ya sa ta ɗora hannunta akan fuskanta ta rufe, ko za ta daina hango mutanen nan inda suke ga baki ɗaya suna yi suna rawa da ihu. Nan ne kawai ta ji wani yanayi. Da sauri ta ce, Hisan, anti Ayusha, wani ya taimake ni, jiri nake gani. Daidai lokacin da kuma aka rage kiɗa, wai amarya da ango za su shigo. A hankali ta ja hannunta daga kan fuskanta ta bude idonta wadda ke juyawa. Gani ta mutane suna nan suna ta jujjuyawa, wasu sun koma sun zauna. Da sauri kanta ya ci gaba da juyawa. Ta fice daga wurin ta baya, tafiya take kamar wacce ba ta da lafiya. Da sauri Ihsan ta da take wa Zainab selfie ta ce, anti Zainab, kalli, anti Hamida fa ta tafi, ina za ta? Ba tare da ta kalle ta ba, tana selfie ta ce, share ta da Allah Ihsan, kin san dai za ta je neman inda za ta buya ne, tsoron mutane sai ka ce wata mayya. In dai haka ne, ni ba ni da lokacin damuwa da lamarinta, don haka zan je in ci gaba da sha'anin biki ne. Kin ga ba zai yiwu kawai mu zo mu zauna a ce an zo ana caso a kan ruwa ba mu yi ba. Dariya ta yi ta ja Ihsan suka yi hoto. Da kyar take tafiya tana sa hannunta wadda take rufe fuskanta da shi. Ta fice daga wurin, kanta na juyawa. Can gaban jirgin ruwan ta je, mutane ta kalle su inda suke nan. Ta kulle idanta, ko kaɗan ba ta so ta kalli ruwa, yadda ruwan da suke kai hake ta gudu. Ihun da ta ji jama'a na yi ne da wasu sautin da ya tashi ne aka ƙara, tamkar zai fasa mata kunne. Yadda ta ji har cikin kanta na juyawa. Ganin jiri ne kawai yana neman sama da ita. Juwa ne ya fara ɗibanta. Ta zare hannunta daga kan fuskanta ta kalli sama, idanunta na kankancewa, kawai take jin wani yanayi. Hakan yasa ta fara juye-juye, ita ma tana miƙar da hannunta, tana ƙoƙari ta tallafo kanta. Da ƙyar cikin layi take cewa, mama, mama. Bayanta ne ta ji ya bugu da ƙarfin jirgi game da ga kiɗan da ke tashi. Kanta ya wani irin juyawa, wani irin miƙa ta yi. Kanta ya ƙara haɗuwa da ƙarfin, idanunta suka so kallon ruwa yadda jirgin nan ke gudu sosai. Wani irin iska ne yake ta walwali da gilinta wadda ke lilo shi ma ƙara miƙewa ta yi. Hakan ya sa glass ɗin da ke idonta ya fice daga fuskarta wadda ya faɗa ruwa, wadda take gani bata ankara ba sai kafewa da ta yi kawai. Hakan ya rinjaye ƙarfinta da ƙafafuwanta, ta faɗa cikin ruwa tsundum. Hisan dai tana wurin ne, amma hankalinta bai kwanta ba, zuciyar tana wani irin yanayi, ta kasa samun nutsuwa. Sai kai kawo take. Anti Hamida ne kaɗai take tunowa a ranta. Ta kusa kai ta fice daga wurin rawa ɗin kan filo ɗin, ta bi hanyar da ta ga Hamida ta bi. Kalle take har ta kai gaban jirgin.
bata ganta ba, babu alamunta. Da sauri ta ce to ina ta je ne? Tana jin wani yanayi a zuciyarta, da sauri take cikin damuwa, hakan yasa ta juyo tana tafiya tana tunani. Yar budurwa da saurayinta da ta gani a waje ne, ta karisa da murmushi, kan ta yi magana. Saurayin ya ce kyakkyawar yarinya, wa kike nema a nan? Ki koma ciki, kar ki fada ruwa, small girl kamar ki bai kamata ta zo nan ba. Murmushi ta ce please uncle, kaga yar uwata anti Hamida anan. Da sauri daga shi har budurwan suka ce no. Hakan yasa ta juya ita kadai take cewa to ina kika je kika boye anti Hamida? Komawa hall din nan ta yi, still dai har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Ta koma wajen Zainab, ta je ta kamo ta, idanunta sun ciko da kwalla, inda ta daga murya saboda mutane da kuma karan waka da yawa, ta ce Ihsan, leave me alone if you hungry. Ki dauki plate ki je wajen cin abinci ki zuba wa kanki, babu mai hana ki ci duk abin da kike so. Yanzu ina buƙatar caso tukunna, dama ba zan iya da rigiman kin nan ba. Auta, please leave me alone. Sakin ta Ihsan ta yi cikin fushi, ta tafi can inda anti Ayusha suke zaune da mijinta haɗaɗɗe gefenta sun yi kyau sosai. Tana ganin Ihsan suka sake mata murmushi, ta kariso wajen tamkar za ta yi kuka. Anti Ayusha ta rigo hannunta ta ce menene Auta? Hawaye ne zubo daga idonta. Ta ce ban ga anti Hamida ba, na bi inda ta yi banganta ba. Shiru Ayusha ta yi tana kallon mijinta, hakan ya sake ya dan duko. Ce menene baby? Ta ce ba wai bata ga Hamida ba. Shiru ya sai kuma ya ce to bara na sa a bincika ta. Ya kalli Ihsan din da ke share hawaye, ya murmushe ce cry Auta, cry. Bara in sa a nemo miki ita, tun da dai you are missing her. Dama gashi kuma kun fi kama. Yana magana ne juyar da kai yana yi wa wani abokin shi magana da ke sanye da kayan security da hannu alamar ya zo. Ya ce man please ga Ihsan a je a nemo mata Hamida duk inda take. Amshuwa ta buya a jirgin nan ne somewhere, just have her to find her. Ya kalli Ihsan ya ce follow him, ki nuna masa Hamida in kin ganta. Washe baki ta bi shi da sauri suka fita wurin nan. Ta masa tsoro can da suka fita tana ta surutu. Ta ce uncle duk na duba saman nan fa bata nan, mu je dai in ƙasa. Murmushi ya mata domin yarinyar kyakkyawa ce, ta burge shi. Okay fangil, mu je ƙasan ɗin. Sun dudduba ɗakunan da ke ƙasa. Wani irin tumbul ta shige can cikin ruwa, wani irin tumbul ta shige ruwa kafin ta kai wani abu mai ƙarfi ne ya jawo ta ga baki ɗaya da wani irin mugun gudu. Sannan ruwan ya wani wuntsulo ta sama, kanta ya fito sama. Wani irin nishi ce tana ɗaga wuya, ta buɗe baki tana wutsil da ƙafa, hannunta na sama. Juyi take tana ƙoƙarin buɗe idanunta da ruwa suka shiga. Da ƙyar ta iya buɗe idonta, tana juyi sama. Bata hango jirgin ba, ta dai ganta a tsakiyar ruwa ne baki ɗaya, gaba da baya. Gefe guda ruwa ne ta ko ina, gashi sai ƙasa take ƙara yi, tamkar ruwa yana zanta ciki, tana nitsewa har haɓanta. Da ƙyar cikin tsananin tashin hankali, gwanin ban tausayi, take kiran mama. Daga hannunta take yi tamkar wani ne aka aiko shi yake ƙara danna ta cikin ruwan ɗin. Baki ɗaya ta sadakar da cewa ta mutu, don dama ta kasa buɗe idanu. Tana ƙoƙarin buɗe baki ne don ta samu ta yi numfashi. Ruwa sai shiga bakinta yake, gashi ta kasance wani irin yanayi, ga ruwan da ke shiga hancinta da bakinta har kunnuwanta mai mugun ɗumi. Yadda take ji tana yin ƙasa ne, tana bubbuga ƙafa tamkar mai faɗa da ruwan ne. Baki ɗaya sai ƙara ƙasa take yi, wadda ya shaƙe ta ya murɗe ta sosai kamar an kulle ta. Hakan yasa take jin wani irin yanayi, take ƙoƙarin ganin ta samu ta yo sama, amma abin ya gagara. A can bakin ruwa kuwa zaune yake yana kallon ruwa, yana jin daɗi, yana wasa ne, yana jin wani irin yanayi a rayuwar shi. Yana buƙatar ya kasance a nan. Tun yana yaro yake zuwa nan ya zauna da yammaci, yana buƙatar ya kasance yana kallon yadda ruwa yake. Sai kuma gashi yana ji yammaci ne mai cike da daɗi, yana kallo yana jin daɗi. Sanye yake da kayan wasansa na cikin ruwa, wadda ya wuce cinyar shi kaɗan, ya ɗame shi. Kakkauran cinyar shi da jikin shi ne suka bayyana, sai kuma faffaɗan ƙirjin shi da take cike irin ta maza masu aiki. Idanun shi sanye da gilashi ne. Haka da yake jin wani irin yanayi, yana fidda wani irin numfashi daga hancin shi. Ga wani abin da ya saka a fuskan shi baki, wadda ya ƙara wa fuskan shi kyau. Gashin kanshi nan yana nan ya haɗe, da yake a jike yake da ruwa saboda ya fito ne daga ruwan ɗin. Yana bin gefen fuskan shi yana ɗiga. Hannun shi yana riƙe da abin da aka fi sani na wasan ruwa da shi. Haka ya kasance
yana cikin sifin ɗin abin da ke hannun shi lokacin da yake kallon ruwa kuwa ruwa yana tafe shi a hankali take tafiya sanye da kayanta wadda ta ɗora a sama ga kuma abin da ke kanta wadda ya ɗan rufe kitson atas ɗin da ke kanta. Tafiya take a hankali tana rangwada, babu takalmi a kafanta, suna nitsewa cikin lallausar yashin wurin ɗin. Hannunta riƙe da abin da ta je ta ɗauko, tana ɗan sifin kaɗan kaɗan ta ƙariso inda gayen ke zaune, ta faɗo kan shi haɗi da ɗora kanta a jikin shi kan kafaɗar shi, tamkar za ta yi kuka. Cikin harshen turanci take masa magana. Shiru yayi yana kallonta kamar bai ji ta bai ci gaba da sifin ɗinsa yana kallon ruwa. A hankali ta sake kwanciya jikin shi ta ci gaba da sifin nata ita ɗin ma, sai kuma kawai ta ajiye ta sake kallon shi haɗi da turo baki haɗi da kuma sa hannunta akan kasimbar fiskan shi. Talk to me mana love, ina ta maka magana tun ɗazun ka share ni. Har yanzu dai ko kallonta bai yi ba, hakan ya sa ta ɗauki kwakwanta ta yi gefe, ta tashi ta zagayo ta gaban shi, ta fuskance shi, ta ba wa ruwa bayanta, ta tsugunno tana kallon shi, ta ɗibi ruwa ta watsa mai da murmushi. Sai fa ka yi magana, say something mana, say something please. To duka dai nan zan dakata a cikin littafin in bani kashi na 2. Mu je zuwa kashi na 3 domin zan yanda za ta kasance.